so kai kadai maka shirka, inda ya kamata kai kadai wahadaka la sharika laka illa sharikun huwa laka mallaktahu wa ma malaka. To shi ma sai ya shigo. To fushi da Allah yake yi da bawa idan bawa ya yi wa Allah shirka ya wuce fushin da zaka in ka samu yaron gidanka na zina da matarka. Shirka bala'i ce. Wannan ne dalilin da yasa shaidan matakin da ya dauka shine bari ya yada shirka a cikin al'umma, domin ya gane babu abin da zai aikata ya mai da al'umma su zama cikakkun yan wutar jahannama sai ya kai su zuwa ga shirka. Allah ka raba mu da shirka, ka raba mu da bala'in shirka. Shirka tana ruguza aiki, shirka tana hana shiga aljanna, shirka tana tabbatar da dawama a cikin wutar jahannama, shirka tana jawo fushin Allah. Amma inda matsala take, shedan ya tsara hanyoyi da yawa da shirka ke shigowa. Tana shigowa ta hanyar da'a, tana shigowa ta hanyar tsoro, tana shigowa ta hanyar neman taimako, tana shigowa ta hanyar neman agaji, tana shigowa ta hanyar soyayya, tana shigowa ta hanyoyi da yawa. Shedan ya baza hanyoyin da shirka ke shigowa cikin al'umma ba don komai ba sai saboda ya samu daman halakar da al'umma. Tana shigowa ta hanyar dogaro. Malam Abubakar Giro yana ba mu labarin wani dan uwa da suka shiga mota, ana cikin tafiya sai mota ta kuce, mota ta tangada nan ta tangada nan, mai inna lillahi na yi, mai hasbunallahu na yi, mai la haula na yi. Allah cikin taimakonsa mota ta tsaya. Akwai wani matashi a cikin motar ahlus sunna sai ce alhamdulillah. Yana faɗin wannan magana akwai wani dattijo a kusa da shi, ashe dattijon mushriki ne original. Da dattijo ya je yaro ya ce alhamdulillah sai ya taba shi, ce kai yaro zo mu je daga waje. Da suka je daga waje ce yaya, ya ce naji ka ce alhamdulillah da mota ta tsaya. Sarki yaro man kaza, wa ya gaya maka haka motar ta tsaya? Bari ka gani. Sai sanya hannu aljihu sai dauko wata kwandagegiyar laya, ya ce ka ganta ko hanci ba ta da shi, matukar tana nan billahi lazi ba abin da zai faru. Yanzu shi a wannan wurin menene ya kare shi, da me ya dogara? Allah ne ya tsare shi ko laya? Imani shi ga Allah yake ko ga laya? To yanzu wannan kuma zai zauna wai har sai mun zo mun ce masa shi arne ne kamin ya gane shi mushriki ne? Idan za a dogara ga waye kamata a dogara? Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu. آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا. نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا. لنصبرن الله ولنصبرن على ما آذيتمونا. على ما آذيتمونا. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. kenan idan za a dogara ga Allah ya ce a dogara ga Allah madaukin sarki. Kun ga nan shirka ta shigo, amma ta wace hanya shirka ta shigo? Ta shigo ne ta hanyar dogaro. Shirka tana iya shigowa ta hanyar tsoro. Idan ka yadda akwai wanda ke iya cutar da kai, cuta ta baɗi ne ba Allah ba, nan ma shirka ta ƙara shigowa. Kai wani ya harare kai ce zaka gani shi ke na jikin kai ɗauka karwa ka ce ni kan na shiga uku bala'in duniya ya mushriki ne kai. Irin wannan tsoron shi ake cewa khawfu sirri. Shi irin wannan tsoron a wajen malaman aqida kafirci ne. Malaman aqida sun kasa tsoro zuwa kashi uku. Akwai tsoro da ake cewa khawfu tabi'a, akwai tsoro da ake cewa khawfu shaitan, akwai tsoro da ake cewa khawfu sirri. Khawfu tabi'a halal ne, khawfu shaitan haramun ne, khawfu sirri shirka ne. Me ake cewa khawfu tabi'a? Yanzu wani katon maciji ya faɗo nan ya fasa kai, akwai wanda zai tsaya? Kura ta faɗo nan ba takunkumi, akwai wanda zai tsaya? Wani zaki yawo sufa ta katanga ya tirko cikin filin nan. Ai aljari mufidun mubtada da kabaru mubtada, sanda zaka shafa da gudu ba sani.
ka saba wa Allah baka saba wa Allah ba, baka aikata laifi ba. Wannan sunansa khawfu tabi'a. Malaman aqida suka ce irin wannan tsoron ya halatta. Annabi Musa ma ya ji irin wannan tsoron. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha janu walla mudbiran wa lam yu'aqib. ولا مدبرا ولم يعقب. To da ka taje ka suratu da hawa ma tilka bi yaminika. وما تلك بيمينك يا موسى. What happened? قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Me ya faru? Me ya faru? قال ألقها يا موسى. To ya ta zama? ألقاها فإذا هي حية تسعى. To ya ka ce? قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. Full stop. Annabi Musa Allah ya ce masa ya jefar da sanda. Da ya jefar da sanda sai ta zama me? Sai ta zama katon maciji tana zabura. Ya tsorita ko bai tsorita ba? Shi yasa Allah ya ce masa khuzha wa la takaf. Kama ta kada ka ji tsoro saboda ya tsorita. Ya saba wa Allah? Bai saba wa Allah ba. Wai wani liman ne an zo ana sallah a masallaci. Liman ana sallah a masallaci sai kamo suratu daha. Yana tahowa yana fasa kai a gaban shi. Liman zai tsorita ko ba zai tsorita ba? Liman sai gagara wucewa sai ya kama rawar jiki sai ya kama fa iza hiya hayyatun tas'a fa iza hiya hayyatun. Liman sai gagara wucewa ya kama fa iza hiya hayyatun tas'a. Su mamu ba su san me ya faru ba. To akwai wani alarama haka a cikin mamu. Shi ya ɗauka liman ya sarƙe ne ya gagara gane gaba bai san me yake faruwa ba. Wai shi bari zai tada liman. Kala kuzha wala takab. Sai ya ce kama ta kada ka ji tsoro. Ai yana cewa kuzha wala takab. Liman ya waiwayo ya ce ƙarya kake kai zo kuzha wala takab. التكبير wannan shine ake cewa khawfu tabi'a. Irin wannan tsoro ya halatta. Wani azzalumin sarki yana neman ka zai kama kai azabtar da kai ka ji tsoro ka gudu baka saba wa Allah ba. Annabi Musa fakharaja minha khaifan yataraqqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Fakharaja minha, Annabi Musa sai fita daga garin khaifan yana cike da tsoro. Yataraqqabu yana saurarawa ya ji ta ina za a kama shi. Kai karshe da kansa ya zafi ma sai da ya addu'a qala rabbi najjini min alqawmi zalimi. Yace ya Allah ka kubutar da ni daga mutane azzalumai. Saboda haka irin wannan tsoron ba laifi bane. Akwai abin da ake cewa khawfu shaitan. Ka gagara fada wa wani gaskiya saboda kana tsoro. Ko kana tsoro ya wulakanta ka, ko kana tsoro kashin mai kai samu matsala, wani dalili da yasa ka ji tsoro baka gaya mai gaskiya ba. Shi wannan ba shirka bane. Khawfu shaitan ne, shi haramun ne. Shine Allah ya bada labarin a Ali Imran yace inna ma zalikum shaytanu yukawwifu awliya. Inna ma zalikum shaytanu yukawwifu awliya. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah yace inna ma zalikum shaytan, ba komai ba shaydan ne. Yukawwifu awliya'ahu ay yukawwifukum bi awliya'ihi. Shine yake tsorita ku da waliyansa har kuke jin tsoron gaya musu gaskiya. Allah ya ce fala takafuhum, kada ku ji tsoron su, wa kafuni ku ji tsoro na ni in ji Allah, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Irin wannan tsoron tsoro ne da haramun ne amma ba shirka bane. Amma tsoro da ake cewa shirka, ka talauce ka dauka wani ne ya jawo maka, ai dama tunda naga ya kalle ni to ka samu matsala. Ko ka ji kanka na ciwo ka ce ai ne tunda na hadu da ta tsohuwa akan kwana naga tana kallo na bakinta a karkace na gane mai ya ce, to matsalar da aka samu ke. Ko a cikin yadda Allah ana yin sihirin ya tasiri.
shi mai yin bokanci da ɗariƙatu sufliya ƙur'ani zai samu izo 60 sai ya raba ƙur'anin kashi biyu, sai ya ɗaura izo 10 a kafa shi ta izo 30 a kafa shi ta dama, sai ya ɗaura izo 30 a ƙarƙashin kafa shi ta hagu, sai ya samu banɗaki mai ƙazanta da fitsari da najasa, sai ya shiga cikin banɗakin yana tattaka ƙur'ani, in ya ɗaga kafa ya taka 30, in ya ɗaga ya taka 30 a cikin najasa, yana kiran sunayen aljanu, yana ya kai sarkin aljanu gashi na zama arne, zo ka biya min bukatata, bukatar ka in zama kafiri, ƙur'ani nake takawa, taho da gaugawa, kawo agaji, kawo madadi, kawo. Wani bokan zai ji wani irin zahi ne, in ya ji garin ya ɗau ɗumi kamar ana tafasa garin, ya gane aljanin da yake kira ya zo. Wani bokan zai ji haushin kare, ya gane aljanin da yake bautawa ya zo. Wani zai ji kukan jaki, ya gane aljanin da yake bautawa ya zo. Wani zai ga bakan musa, bakan kyanwa, bakan kuliya, bakan mage, sai gane aljanin da yake bautawa ya zo. Wani zai ga katon beran masar, aljanin da yake bautawa ya zo. Kowane boka da irin yadda yake ganewa. Malaman duniya duka sun yi ittifaki wannan bokan kafiri ne, original not photostat copy. Amma su ko mutane a waje suna girmama shi, sun dauka mutumin kirki ne, ba san cewa arne ba ne, an dauka karama ne, ashe dan wuta ne, ba a sani ba. Hanya ta uku ita ake cewa ɗariƙatun najasa. Abinda ake cewa ɗariƙatun najasa, boka zai yi amfani da najasa ya rubutu. Malamai suka ce yawancin mace in ta je tana so ta mallaki miji, ko yaro yana so ya mallaki mai gidansa, duk abin da ya faɗa mai gidan ba zai iya cewa a bai ta damfaran mai gidan. Ko mace tana so ta danna kan mai gida ya zama ɗan ƙalata ce, to da wannan hanyar ake amfani. Da mace ta samu boka ta ce to ina so in danna kan alhaji, to da wannan hanyar za a yi amfani. Sai ka ga bai taimakon yan uwansa, bai wa kowa komai, ita kadai ke iya sarrafa dukiyarsa, da shi da dukiyarsa sai abin da ta ci. To da ta je ta samu boka, abubuwa guda biyu boka zai ce ta samu. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyu. Abu na farko boka zai ce ta kawo masa jinin hailata, jinin haila. Duk malaman duniya sun yi tufaki jinin haila najasa ne, shi ba sabani a kan shi. Abu na biyu, ta kawo masa maniyin mijin wanda ya sadu da ita. Ta ce to ba matsala, da ta yi haila sai ta ɗebi ta tari jinin a kwalba sai ta aji. Bayan ta samu tsarki, mai gida ya zo ya kwanta da ita, yana kammala sai ta ta fada bandaki, ya ɗauka ta shiga ta tsarki ne, ta je ta matsa gabanta sai maniyin ya ɗigo cikin wannan kwalba, sai ta rufe, sai ta je ta kai wa boka. In ta kai wa boka, shi kuma sai ya hada da fitsari, sai ya gauraya, sai ya ɗauko allo ko allon bakin karfe ko allon farin karfe, sai ya rubuta ayatul kursiyu da wasu ayoyi na Qur'ani da wannan najasar. Wannan wani irin kafirci, wani irin bala'i. Idan ya gama rubutawa sai ya wanke, sai ya bata, ya ce ki je ki sa masa a abinci, in ya ci an gama da shi. Wai kuma wannan bala'in kuma abinci za a sa mashi. Ki yi dabara yadda ba zai gane ba. Ta ce ba matsala, na san yadda zan yi, wannan aiki na ne, ba abin da yake so kamar miyar agushi, zan sa mata magi da dawan hada da karafish, duk karnin zai bata. Kai kawai ka zo ka samu an hada maka miyar agushi da busasshen kifi, ka sharbi jinin haila da mani baka sani. Daga nan kawai sai ga mutum ya zama dan galata ce. Da ka zo ko magana ka zo ya ce to a isa wajen hajiya, ka zama mijin hajiya ke. Ko yarka tawo yaji ta dawo gida, mijin ya zo biko ya same ka a kofar gida kana jin rediyo, bayan an gama magana, to magana ta asubi ce ya ce eh ni fa na ganta ɗazu cikin gida, to amma ban tambaya ba, ka a ce na cika karambani. Wai yasa ce wai gari a cikin gida bai san ya ci najasa, an danna kai shi.